ko a zuba ma shinkafa bera ka ci abinci, ko a zuba ma shinkafa bera ka ci abinci, ko kuma fiya-fiya. A'a, ya za ku ringa cewa ba a auren ku, ba a san auren ku? Kun ce sai an yi muku lefe, da dama wa'yansu lefan kawai suke bi su cinye. Daga an yi aure na wata 3 shikenan ki ce ke a sake ki, kuma kin fito ki ringa cewa wallahi mazan nan ba kwa san auren mu, maza ku ji tsoron Allah. In ba a ji tsoron Allah ba da ya za a yi a aure ku? Wallahi yanzu ma akwai maza jan da suke son a aura musu mata hurhudu sau 4 ma inda dama, amma kun zo kowa tsoro ike. Saurayi sai igon mace gara ije ici indomi ta naira 700 dai zo ya aure. Kun saka wa masa samari tsoro dan me? Kuma ku zo ku ringa cewa wai maza su ji tsoron Allah ba sa son auren ku. Ba auren ku ne ba a so ba, a'a, yaya za a kasance bayan aure? Yaya za a kasance bayan aure? Wannan shine abun nan. Samari suna son su aure, suna so wallahi, matan ma suna son su aure, amma menene problem din? Kawai ka ji a kotu ya